iyaye mata suna kwaikwayon waɗansu abubuwa daga wajen turawa ko daga wajen wayayyun mata fitsararru, wayewar da babu addini a cikinta. Yanzu akwai wani lalataccen shiri da ake yi a wata tasha, wai mata a yau. Billahi lazi in aka ci gaba da wannan shirin to adadin zawara wanda yake a ƙasar Hausa zai karu, kuma bincikenmu ya tabbatar wallahi da gayya aka kawo shi. Duk wanda yake mu'amala da wannan gidan tibin zai gaya maka shiri biyu suka fi ba muhimmanci. Shiri na farko wannan hip hop din zafafa goma, shi kuma ajanda ce ta alalata mana samari. Yan hadda Qur'anin da suke su daina, karatun bokon da ya dan rage mana wanda aka yi mana rata ya watse, yaran mu su koma fitsararru marasa kunya masu zazzabo da wando ƙasa, alama ta 'yan neman maza. Wannan shine ajanda. Duk mutumin da ya zama bako a wannan shirin, kyautar da ake masa ta musamman ce. To shiri na biyu na lalacewa sai wannan mata a yau din. Ba ca muka yi su matan da suke gudanar da shirin balalatattu ne, amma muna haska musu su ba su san ma ajandar da aka shirya ba, aiki ake da su ba su sani ba. Kaga mace ta zo ta saki kalmar da ba ladabi har ga Allah, ya ma za a ce aiwa mace kaza, to wa kike gayawa? Allah da ya yi ta? Yanzu Allah kike wa gyara ko annabin da ya zo da shari'a su kike wa gyara? Mutanen da dukkaninsu in ka sa musu ahlari ba za su iya fassara maka shi ba, amma za ka ji suna fatawa. Ai ko a addini ma addini bai ce kaza ba, to wani addinin? Abin tambaya dai wani addinin? Kuma wani abu da har yau mutane ba sa ganewa, Bahaushe ya yi hikimar zance, ya ce duk wanda zai baka riga ka kalli me ta wuyansa. Yanzu a ce bazawarar da ta ki zaman aure ita za ta zo ta koyar da zaman aure? In fitsari banza ne mata ka za ta yi man? Ko kuma rikakkiyar budurwar da bata samu mijin ba, ballantana ma ta shiga ta san duniyar, ita yanzu za ta zo ta koyar da aure? Ko kuma tsohuwar da bata san mutuncin kanta da kimar kanta ba, kina tsohuwa ai shekara kaza ki fito TV da jambaki da jagira, wai kina waskane, wai ki zaki koyar da zaman aure? A ba dai irin wannan ba. To amma wani irin zaman auren zaki koyar shine abin tambaya. Ko shakka babu akwai matan da suka cancanta su koyar da zaman aure, suna nan a gidaje, dattawa wanda suka gajiya suka ga yau. Macen da zaka ji an ce shekararta 40 a gidan miji bata taba yaji ba, shekararta 50, kuma har yanzu wallahi akwai su. Wallahi ko sa TV ba ai ba, wata baiwa Allah ta kira ni ta ce yau shekarar mu 58 da mijina, 'ya'ya 11 muka haifa malam, amma 6 sun mutu, 5 suka rage mana, yanzu ma ɗaya ce cikin 5 ɗin ta mutu. Akan rabon gadon ta take min tambaya. To kaga irin waɗannan su ya kamata a kawo su rayuwar aure. Shekara 58, kaga kaddara a shekara 10 aka yi mata aure, yanzu a ce tana da shekara 60 da nawa 8. Ai kaga wannan ta mori aure, kuma tana da abin faɗa a aure. Sannan wacce za ta karantar da aure a ƙasar Hausa ya kamata ta san al'adar Bahaushe. Ba wata al'umma da za ta saki al'adarta ta kama ta wani kuma ka ce rayuwarta za ta yi kyau. Al'ada aba ce mai matuƙar muhimmanci in bata ci karo da addini ba. Babu ta wanda ta fita wani, hatta al'adar Larabawa bata fita Hausawa ba, in dai tsantsagwaron al'ada ce. Saboda kowace al'umma Allah ya santa, ya aje mata al'adarta, kuma ƙimarka tana cikin al'adarka. Ba yadda za ka yi kai kima ka saki al'adarka ka tafi kwaikwayo, wallahi ba za ka yi kima ba za ka yi daraja ba, saboda abin bai dace da kai ba. Yanzu yana daga cikin hanyoyin da muke ta ɗiban cututtuka. Ai abinciccikan mu muka sake muka tafi na wasu, su abincin zai dace da su a garinsu, shi aka shayar da su, da shi aka haife su, amma mu tun da muka saki namu sai mu ta tantalba tete. Gari ba ƙarya bane, al'ada ba ƙarya bane, yanki da yanayin duniya ba ƙarya bane. Mutanen Makka da suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina, cututtuka suka rinka yi. Ai canjin yanayi ba ƙarya bane. Abincin wani gubar wani, to ballantana kuma al'ada, ga yadda wani yake ɗaukar suke tarbiyyar 'ya'yansu, ga yadda suke kaza, ga yadda suke kaza. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci. Dole ne in zaka ɗora al'ummarka akan turba sai ka tuna mata jiya, domin a rayuwar iyayenta da kakanninta ta yi nasara, kuma ba yadda za a yi rayuwarta ta sake yin daidai, ta sake nasara sai ta koma turbar jiya. Imamu Mali yace la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha.
ƙarshen al'umma baya gyaruwa sai da abin da farkonta ya gyaru da shi. Ya al'adar malam bahaushe yake, ya yake wajen tarbiya, ya yake wajen zumunci, ya yake wajen zaman kishiya da kishiya, ya yake wajen zaman makoci da makoci, ya yake wajen zaman wa da ƙani. To in hausawa suka koma asalinsu sai al'amuransu su gyaru. Duk wanda kaga al'amuransa sun taɓarɓare ya bar gida, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukin sarki ya